Umma, ina 1,500 ɗin nan da kika ce an sace miki. Ni na ɗauke ta tana ƙasan sa. Baby, ya ake ciki ne baby? Baby sai kiran ka nake ta yi ba ka don waya ba. Wallahi kina ji, ina ta ɗauka ban ji abin da kike faɗa ba ne saboda ina hanya. So dama kiran ka na yi abinci ne dafa mana. Wato a gaskiya ba zan taɓa samun wacce take kauna ta irin ki ba. Billahi al'azim kawai Allahu akbar. Wato wannan girkin kan yi kokari. Ko baby? Ai in dai ba girkin ki ba ni ba girkin da nake samu. Ya baby kan ji dadin shi? Alhamdulillah. Wannan ya na ina sa hannu. Shi lamari irin wannan abokanai na bari. Nace musu baby ta tafan abinci ta kira ni har da su wani in ci. To sun ga wannan fura. Baby. Ya ka cinye shi? Alhamdulillah. Gaskiya ina son. Ni ma haka baby. So dama baby akwai wata magana da nake so na maka. Ko me kike so ki faɗa zan miki. Wannan girkin alhamdulillah. Dama baby. A gida ce babar da sun kai min miji. To ke kuma kika ce musu me? Tunda na san dai ke mun yi alƙawari da ke za mu rayu da ke za mu mutu. Kika ce musu me su miki miji? Me kika ce musu? Baby. Da na zauna na yi tunani na rasa yadda zan yi. Kawai na dafa wannan abinci na sa musu guba. Sai mu ci. La ilaha illallah ko na ji daci. Na ke ba ki kyauta min wallahi. Saboda ina son ka ne. Wan uban so ya ci uwa ta so, uwan sa ya ci uwan ki so. Sai ki dafa abinci ki. Baby yanzu ka ce ba za ka iya rayuwa sai da ni ba. Ni ba magana ba zan iya rayuwa da ke ba duk a baya. Baby ai ka ce in ba ni ba sai dai ka mutu. Ga hikin kashe ni. Ni ai da kai. Sa ne mu mutu tare.